Sule Lamido bai gamsu da tsarin masu zuga shi cewa ya nemi takarar shugaban ƙasa a Najeriya ba. Babban ɗan siyasar ya ce idan har matasa sun ce ba sa son tsofaffi, babu dalilin ya nemi takara. Alhaji Sule Lamido ya tuna wa Najeriya lokacin da Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya hana tsofaffi riƙe muƙami. Sule Lamido ya ƙi ɗaukar zigar da ake yi masa na tsayawa takarar shugaban ƙasa a Najeriya a jam'iyyar PDP. Alhaji Sule Lamido ya tuna wa 'yan jarida yadda ake sukar tsofaffi musamman daga wajen matasa da suke ganin lokacinsu ne. A wata hira da aka gani a Explorer Hausa, Sule Lamido ya yi watsi da kiraye-kirayen neman shugabancin Najeriya a 2027. Ƙwararren ɗan siyasar ya ce ko yana da sha'awar neman mulki tunda matasa ba sa ƙaunar tsofaffi, burin shi bai da wani amfani. An ji ya ce ko ina son takara ba kwa so na, ya zan yi? Ko ina son takarar kun ce na tsufa, kun ce ku ba ku yarda ba, kun ce na tsufa. Da aka buƙaci ya jarraba sa'arsa a filin zaɓe, tsohon gwamnan na Jigawa ya ce shi duk abin da zai yi to da gaske ya yi. Kun ce ba kwa son tsoho, idan ban haƙura ba ya zan yi? Kun ce ba kwa so na, me zan yi muku? A cewar Sule Lamido. Shi ma ɗan jaridar da ya dage yana so ya ga irin Sule Lamido a fagen siyasa, sai ya faɗa masa cewa wannan ra'ayin shi ne kurum. Bayan dubban mutane da ba sa tare da shi, ɗan siyasar yana zargin ana masa wannan magana ne saboda dai a faranta masa rai. Sule Lamido yake cewa wataƙila dan kana gabana a yanzu, dan ka ɗan daɗaɗa mini rai saboda in ji daɗi ko? Ƙarya kake yi, na gane ka. Sule Lamido ya soki yadda matasa suke kukan an danne su, suna yin kira ga manya a siyasa su ba su wuri domin su riƙe madafun iko a yau. Tsohon ministan harkokin wajen ya kawo misali da gwamnoni irin na jihohin Kogi, Katsina da Sokoto masu ƙananan shekaru a ofis. Sannan ya kuma ba da misali da gwamna Yahaya Bello wanda ya mulki jihar Kogi a baya yana da ƙananan shekaru. Yadda Babangida ya nemi jawo matasa a mulki. Dattijon ya tuno da abin da gwamnatin sojin Ibrahim Badamasi Babangida ta yi, aka haramta tsofaffin 'yan siyasa riƙe muƙamai a ƙasa. Duk wanda ya yi mulki daga shekarar 1960 har zuwa shekarar 1983, Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya hana shi riƙe kujera domin ba matasa dama a yi da su. Alhaji Sule Lamido ya ce korar tsofaffi daga harkar mulki kamar mutum ne ya kashe wa yaro mahaifi saboda ya gaje shi tunda shekarunsa sun ja. A ƙarshe dai ya ce wanda ya kashe maka mahaifi shine zai zama tamkar ubanka tunda yaro bai yi ƙarfin da zai iya riƙe gida ba, a cewar Sule Lamido. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.